Jama'a barkanmu da warhaka. A yau muna ɗauke da sabuwar manhaja ta WhatsApp mai lamba 4.0.3. Wannan sabuwar manhaja ta zo mana da sabuwar feature wacce za ta ba mu damar sanya dark mode a cikinta. Dark mode shine sanya WhatsApp ɗinka ya koma baƙi gaba ɗaya. Hakan na taimakawa wajen rage illar hasken screen ɗin waya ga idanunmu, musamman da daddare. A yanzu dai manhajar tana matsayin gwaji a hannun ƙwararrun masana, wato developers ko kuma programmers. Za ta fito ga al'umma nan da ba da daɗewa ba a Play Store. Idan kana son samunta a yanzu, za ka iya tuntuɓa ta WhatsApp. Zan tura maka da APK files ɗinta sai ka yi installing. Duba ƙasa don samun lambar da za ka tuntuɓa. Ku biyo mu don ganewa idanunku yadda take a zahiri. Domin samun videos irin wannan, a danna ƙararrawa da subscribe button. Naku Malam Andriod.